ce ana kiran mutum ba. Ce ga ta nan. Yaro zuwa sa. Ran gaba kwa. Assalamu alaikum. Chai! Isaki! Ba ta na amma ga mai gurbin. Mai gurbin ta? Da Allah ya shi za ta rawa to. Wallahi ban sani ba amma ga mai gurbin. Haba kai ra'ana ka dan daure da kai ka ce da kuma Wallahi ka biye ni a cikin ki bulbul. Wallahi. Kamayya. Kai da Allah ga Allah zaka tabe ɗan iska kawai. Dan uban ka ne sunanka. Ga Allah da annabi kai hakuri da Allah. Me sunan ka ran uban ka? Isiyaku. Mai gida ya kira ku shiru. Da rabbana. Ba wala. Mudubin ka yana jikinka? Yana jikina. To ɗauko shi ka kalli fuskarka. Ka ɗauko mana na ce ka kalli fuskarka. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke zan ɗauko. Idan ka kalla duk abin da fuskarka ta nuna maka, maza ka zo gida ina neman ka. Da rabbana. Ba wala. Lafiya oga. Aiki ya ɓaci. Me yake faruwa oga? Ne gajanci lissafi ya ɓaci. Kai sha lokaci. 18. 19, 20, 21, 22. Na dawowa. Kai, bakka je ko ina dan uwar ka sai ne ma hukunci. Cire wannan abu.